Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barka da haka barka da lokaci. A yau muna dauke da wani sabon film da suna da Lasisi. Wannan film ne wanda ya fito a ranar Laraba kenan wanda ta wuce. Kakin mu je da bayanan namu idan wuri bakon zan ka wannan shafin namu ka daure kai wani subscribe da alamar kararrawa da zarar mun dora shirye-shiryen mu za ku same su akai insha Allah. Wannan wani sabon film ne wanda ya mutakar kyau. Ga wanda bai kalle shi ba ya kamata ke da ya biyo mu daga farkon wannan bidiyon har zuwa karshe ta yadda zai samu bayani yadda ya samu wannan film cikin sauki ba tare da ya zaka ta YouTube ba tare da ya samu kullun sirrin ba. Zai same su ne a cikin group namu na VIP wanda ba tare da ka samu kullun sirrin ba zaka sauke film cikin waya ka zaka kalla kuma zaka tura mu duk wanda kake so insha Allah. Wannan group ne namu wanda muke muku bayani a kowane lokaci wanda ake biyan kuɗi a duk ƙasar da kake. Idan ka taɓa mu ta lambobin namu wanda muke a Najeriya, akwai lamba ta Niger, akwai ta Libya, akwai ta Nigeria wadda zaka iya dauka lambobin ko kuma ka dauki lamba ta wannan ta Libya wadda zaka yi min magana. Idan ka yi min magana insha Allah zan ga ma haida zaka biya kuɗin ka duk ƙasar da kake. Idan ka taɓa ta WhatsApp insha Allah zan ga ma haida zaka biya kuɗin ka. Idan ka biya kuɗin ka ne zaka samu duk wani sabon film da ya fita a ranar da film ya fita a ranar zaka same shi a cikin group namu na VIP wanda muna saka fina-finai guda uku a kowace rana. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsari na VIP akwai lambobi ga sunan da muke saka muku kuma za mu ƙara saka muku link namu na group mu na WhatsApp da na Telegram wanda zaka shiga sai kai masu adamin magana. Idan kai masu adamin magana insha Allah za su gaya ma ko nawa zaka biya a duk ƙasar da kake insha Allah ba ka da matsala da fina-finai zaka samu film duk inda kake za a tura ma film wanda zaka kalla insha Allah. Kuma idan ka biya kuɗin ka ne zaka samu duka wani sabon film da ya fita har wannan fina-finai sun ka wuce a baya idan ka shiga ciki zaka same su dukan su a cikin wannan tsarin na VIP insha Allah. Mun gode ga duk wanda yake buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP yayi kokari yayi mana magana ta wannan lambobin namu insha Allah. Kar ku manta ku mun subscribe da alamar kararrawa da zarar mun dore shirye-shiryen mu za ku same su akai insha Allah. Wannan fina-finai ne dukan su wanda ba za ka same su a YouTube ba za ka same su ne a cikin group na VIP wanda ake biyan kuɗi insha Allah. Daga duk wanda yake buƙata zai iya mana magana ta lambobin mu insha Allah. Mun gode sai mun ji ku insha Allah.